baki ji ciwo ba dai ko? Yaya, mu je. Me ya faru? Kaga, karɓi kuɗaɗen nan. Maza ka je ka ba su. Yaya ki yafe ni. Yi maza, ka kula da kyau. Dakata kar ki gudu. Allah ya taimake ni. Ya aka yi wancan shashashen ya san nan zan zo. Sai da mama ta gaya min. Ku fara duba layuka tukunna. Ya akai? Har yanzu ban ganta ba. Zo mi ta nan. Ya akai? Kun ga budurwar tawa? Ta nan titin ta wuce fa. In haka ne me yasa ba mu ganta ba? Gidan ma ba kowa. Allah, karin farko da ka fara jarraba ta. Wayyo Allah ka fidda ni. Da kin bugan abin da ke hannunki kin zama mai laifi. Kai, ta ya ka gane ina bayan ka? Sannu? Kar ka mun wata iriyar fahimta. Ni ba ɓarauniya ba ce, na rantse. Karka matso zan buga ma. Da gaske nake fa zan buga ma. Kai, haske.
Suna na Sabida. Dutsen. Dutsen? Gashi. Takalminki fa. Ban fahimce ka ba. Takalminki har yanzu yana kafarki. Je ki cire wannan a kofa ki sa silifa. Ayya, ban sani ba ne. Bari na je na cire na canza wani. Kina gujewa mutanen da suke waje ne? A'a. Haka ne. Na shigo kai tsaye ba tare da izininka ba, amma ni ba mai laifi ba ce. Ba zan daɗe ba zan tafi. Ina zuwa? A gidana in zan je wani waje kuma sai na tambaya? A'a, ba haka nake nufi ba. Ko na yi wani laifin ne ban sani ba. Ruwa zan ɗebo. Kina bukata? A'a, ba na bukata. Na gode. Mutumin kirki. Yan uwa, duk wanda ya ganta ya faɗa. Domin duk wanda muka kama ya ɓoye mai laifi, doka za ta yi aiki a kansa. Kun duba gidaje? A'a. Ku duba gidan Malam to. Malam kuma. Tabrijin. Ashe duk gudun da na gidan malami na faɗo. Malam? Buɗe 'yan sanda ne. Malam! Malam! Don Allah kar ka gaya musu cewa ina nan. Na roƙe ka. Malam kaga. Idan har ka taimaka ba ka gaya musu ba, zan ma addu'a sosai. Kuma addu'ata za ta yi maka amfani. Me kake tunani? Malam, na roƙe ka karkace ina nan. Don Allah, don Annabi, ina mai roƙonka ka taimaka. Don Allah, Malam. Malam. Sannun ku dai. Wata ɓarauniya muke nema. Muna tunanin tana ɗaya daga cikin gidajen unguwan nan, budurwa. Sannan kuma ka sani Malam, tana da matuƙar haɗari sosai. Haɗari kuma? Ka ga yaro, je ka abinka. Wani ɗan kasuwa ta sace kuɗi. Shin ka ganta?
Yauwa. Gashi. Na tafi. Ina? Zan je interview ne. Wani aiki? Na gaya mama ai. Ina Sinan yake? Yana ɗaki. Har so nawa zan na faɗa. Ya kamata muna zaman cin abinci lokaci guda. Ka yi haƙuri, bari na je na kira shi. Mama yi zaman ki kawai. Bari na je na kira shi. Sinan. Gaskiya na yi tunani sosai ba zan yi ba. Gaskiya ba zan yi ba, na gaya maka. Kawai zan kawo ma kayan ka yanda ka bani. Kar ka damu. Sai an jima. Ya akai? Zancen me na ji kana yi? Babu komai. Me yasa ka canza shawara? Kawai dai na canza shawara ne. Akwai wani abu ne? Ba matsala. Akwai inda zani. Ka zo ka karya. Ni ba zan ci ba. Baba ne ya ce ka fito dan uwa. Iye, mai gida sai yanzu ya fito kenan. To zauna. Babu ba zan ci ba, wallahi akwai inda zani. Dukkan ku ce akwai inda za ku, amma babu mai kawo ko sisi gidan nan. Zauna ka ji kar ai asara shi. Baba ni ba na jin yunwa. Me kake ɓoyewa? Ba abin da nake ɓoyewa. Zo to, zo mu gani. Baba, ka dakata. Haba Koksal. Koksal. Baba dan Allah ka ban. Baba dan Allah ka bani. Me wannan? Me wannan? Baba! Sinan, Baba me kake haka? Shiru ba ruwanki. Koksal me kake haka, dukan yaro fa ba shi zai gyara shi ba. San ba za ki fahimta ba Hari, wannan fa kwaya ce wannan. Sinan! Ba ni sunan gurin. Sinan! Baba dan Allah ka bani. Sinan! Baba ka bani. Baba. Sinan ka dawo. Koksal ka tsaya. Babu ruwanku da Allah. Baba wallahi ba na abu bane. Baba ki ce wani abu mana. Koksal ya ce ba nashi bane. Baba. Rabu da shi ɗana. Ki min shiru. Ka ba a hankali. Sinan. Yanzu ya zan yi. Me ka isa kai? Me ka isa kai? Za ka da ke ni ne? Na ce za ka da ke ni ne? Baba. Tashi tsaye na ce ka tashi. Miƙe tsaye. Ka miƙe tsaye. Miƙe tsaye. Ka miƙe tsaye na ce tashi. Baba ka yi hakuri. Gaya min waye baka kwaya, gaya min ina tambayar ka. Gaya min waye baka ina tambayar ka. Gaya min waye baka. Kwayar waye gaya min. Baba ka gyale shi. Ka bari Koksal ka bar shi mana. Duk ke kika ja Hari, duk saboda ke ne Hari. Yaran nan sun zamo haka ne ta dalilin ki. Baba tsaya, Baba na je na cewa ya canza shawara. Ya kai kika sani? A san da na je ɗakin shi na kira shi. Tsaya Koksal. Kai. Sinan tsaya. Sinan, ina magana. Sinan baka da hankali? Ka san me kake yi? To ya kike so in yi? Ya riga ya lalata komai, ya zan yi. Me kake cewa? Me yasa kai haka? Bashin da ake bin mu ne, shine yasa ne haka.
Kana so ka biya mana bashi ne ta hanyar cutar da mutane? Me yasa ka yanke shawarar haka? Ba yadda na iya ne yar uwa. Da a ce baba ya tsaya ya saurare ni, so ne a ce in mayar musu da kayansu amma ya ƙi sauraro na. To yanzu ya za ka yi? Garki damu, zan san yadda zan yi. Sanan su waye? Sanin su ba zai miki amfani ba. Ka gaya musu gaskiya. Babanka ya zuba ta a shadda. Idan sun ki yarda ka kira ni kawai. Ka yadda na ce. Ba matsala yar uwa. Kai, na makara. Sanni yan mata, ina zuwa? Sanni dai, ni ma na zo ne domin a tantance ni. A hakan kuma? Fuska ce kawai za ta kankaro ki. Me laifin shiga ta? Sha. Sannu dai, yawa sannu. Nishama, na'am, ke za ki shiga yanzu? Malam barka da juma'a. Barka dai, Allah ya karɓe ibadunmu.
Ya kake Salim? Ina lafiya. Allah ya taimake ka. Yaya Hassan me haka? Da ba don kaiwa bayan da za a ɗana ya daina abubuwan da yake. Allah ya maka albarka Mala Ali. Allah ya taimaka. Wannan aikinmu ne yaya Ali ba komai. Barkanku da Juma'a. Yau barka da Juma'a. Ali, mu ɗan yi magana ko? Ba wata magana da zami. Ya kamata komai ya wuce Ali. Yaushe za ka dawo? Ba zan taɓa dawowa ba. Sabda tana kusa? Gani, ki shigo. Kai kibe da ni yaro mana. Ki karasa daga can. Haba da Allah. Kalle ta fa. Duba sosai. Ya zami aikin nan yayyo. Har yanzu ba mu samu abin da muke so ba. Mun samu kawai. Wannan ce fuskar da muke nema. Ita ce. Me sunanki? Sabda Agreements. Zaki iya juyawa? Ki dawo nan da sati ki sa hannu kawai ki fara aiki. Kana nufin kun ɗauke ni kenan? Ƙwarai. Da gaske kake wai? Kai na gode sosai. Kai haƙuri ina cikin farin ciki ne. Gaskiya na ji daɗi sosai. Ƙawaye, an sallami kowa domin an samu wacce ta cancanta. Ba wani nan kawai son kai aka yi. Ina taya ki murna da samun nasara. Ni ma na gode miki sosai, sai an jima. Hello Tushe? Ina sauraron ki. An zaɓe ni. Mafarki na ya kusa zama gaske. Dama na gaya miki daga kin ce za a zaɓe ki ake ɗin mai sa'a ci. Yau ina cikin matuƙar farin cikin da ba zai taɓa misaltuwa ba. Muna godiya Ugar. Da baka nan ba mu sanya zami ba. Muna matuƙar godiya da abin da kai mana ba za ka tozarta ba. Haba ba matsala ai ba sai kun mun godiya ba. Komai zan iya yi akan Sabida ai. Wai ka ce wannan ba komai ba ne? Ka karɓan mana gidanmu kuma ka biya mana basussuka. Har ƙarshen rayuwata ba zan taɓa manta da abin da kai mana ba. Malam Kursat, kai ne baban yarinyar da nake so fa. Idan har na auri Sabida, ni ma ka zama babana. Tsakanina da ku ai babu biyan bashi. Za mu rayu kamar sarakuna. Amma nan ba da daɗewa ba idan Sabida ta amince. Me zai hana? Me za ki ce? Ta san irin ɗawainiyar da kake da mu ai. Ba haka ba ne Ari? Tabbas haka ne, ba wata matsala.
me wannan ya ƙara zuwa kuma nema? Ba sai an yi wani cike-ciken takardu ba, kawai zan shirya ranar aure ne. Da abin da ka yanke ba matsala ai Ugair. Sabda? Sabda? ‘Yata? Karka damu, ba matsala ba ce. Haka ne, wataƙila ba ta kanka ba ne. Shikenan. Bari in tashi in tafi kawai. Shikenan bari in ɗan takama. Za mu ɗan ƙara jira dai Ugair. Jiran ya yi yawa Kokusal. Amma da ‘yarka za ka yi magana, ba da ni ba. Ka sanar mata irin abubuwan da na sadaukar saboda soyayyarta. Ya kike mai da ni mutumin banza ne Sabda. Wannan mutumin ya biya mana basukanmu. Amma ko ki daga kai ki kalle shi balle ki mai wata gaisuwa. Na san meye manufarsa baba. Me manufarsa sa? Yana son ki kuma yana so ya aure ki. Kuma na yi mai alkawari. Alkawari? Alkawarin me baba? Alkawari ba da yarda ta ba? Sabda, har so nawa nake gaya miki wannan maganar. Ko da yaushe na faɗa da na aure shi gara na mutu baba. Sai kin aure shi. Ba zan aure shi ba. To ni kuma zan kashe ki. Kosal, ka bi abin a hankali, zan yi magana da ita. Kar zuciya ta sa ka yi mata wani abu. Komai zan iya yi. Ai ni ma ƴata ce. Kar ki shiga cikin maganar mu. Sabda, haba kyakkyawa. Lokacin da talauci ya riske ni, ɗan uwana ma juya mun baya yi. Wannan mutumin shi ya biya mana basussukanmu. Da ba dan Ugar ya zo ba da sai dai mu rayuwa a titi. Ba haka ba ne yarinya ta? Ta ce na auri wannan mutumin gara mutuwa ta baba. Ka kasa fahimta. Sai me dan ana bin mu bashi. Ba za mu iya biya ba? Talauci ya rufe ni yarinya, talauci. Komai nawa ya ƙare, ba kasuwa na talauci. Kin gani? Yayi, to na samu aiki. Kin ji ba abin da take faɗa. Babu wani abu da ɗan ƙaramin aiki zai yi mana. Menene aikin? Ba na gaya ma zan je interview ba. Na samu aiki. Kamfanin tallace-tallace. A wannan satin zan sa hannu. A satin zan fara. Me take faɗa? Sana'ar tallace-tallace kuma. Ba zan bar 'yata ta yi aikin zub da mutunci ba. Wannan aikin shine aikin zub da mutunci? Kana nesanta irka da samun kuɗi a kan muradinta baba? Sabda bakin ke na furta kalaman da basu dace ba. Ku ba a hankali Koksal. Kirbe mu baki, dali take magana. Kina gani?
yanzu ɗanki ya zama tantirin dilan ƙwaya. Duk kuma wannan ta dalilin ki ne. To ni me nayi? Gara ma Allah ya ɗauke rayuwata ta wannan bala'in da nake ciki. Da me zan ji? To yanzu ni ne mai laifin kenan. Ni ne mai laifi kenan. Allah wataran ki hari. Allah ya wataran ki hari. Ya isa, ka dinga sake ka taɓa min uwata. Dingaya ma na tsane ka. Ko da sau ɗaya baka taɓa sama uba a gare mu ba. Sau ɗaya. Da a ce ni yarka ce, gara ma a ce ba a haife ni ba, gara ma a ce ɓari na akai.